yace khatta lana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman khattan yace manzon Allah ya ja mana layi mikakken layi thumma qala sa'annan sai yace hadha sabilullahi wannan hanyar Allah kenan tariqar Allah kenan hanyar Allah kenan ga tariqar Allah thumma khatta khututan sa'an nan layi miƙaƙƙe ɗin sai aka yi gefe-gefe aka yi layi gefe-gefe wannan za ka fada rami wannan za ka fada wannan za har an yaminihi wa an shimalihi sun maƙala sa'an nan sai manzon Allah ce hazihi subulun haza sabilullahi hazihi subulun wannan hanyar Allah kenan miƙaƙƙiya ita kaɗai wayannan kuma hanyoyi kenan wannan zai fada da jefa karami wannan zai fada ka karkashin gada wannan zai halakar da kai wannan zai dero da kai wannan in ka shige su ba yanda za ka fita lafiya ala kulli sabilin mina shaytanun yad'u ilai wayannan subulin da manzo Allah ya ce kan kowace hanya ɗarika akwai shaytan da yake kira a zuwa yana kiranka don ka bar me sabilillahi an fahimta thumma tala sa'an ne karanta wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa anna hadha sirati mustaqiman tabbas wannan shine hanyata ita ce hanyata mustaqiman miƙaƙƙiya ولا تتبعوا السبل سيمي ان كوكا بالسبل سيمي فارو فتفرق بكم wannan yayi haka wannan yayi haka wannan yayi haka wannan yayi haka an sabilihi sai ku bar hanyar Allah sai ku bar hanyar Allah tarikar Allah sabilillahi sai kun bar shi ana barin hanyar Allah sai aka kama hanyoyin shedan wannan kira wannan wannan kira ka nan wannan kira ka nan yana kiran ka zai jefa ka karkashin gada wannan zai jefa ka rami wannan zai faza ma kai wannan zai halaka ka ya za a yi su samu ka karbi wannan halaka ka bar wannan wa anna hadha sirati wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum ya za a yi in na kirkiro sai ce to ni daga kakana daga ubana daga kakana daga kakan shi daga kakan shi daga kakan shi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu jikokin manzon Allah ne ba mu wannan tsarika wannan shi kuma ya fadi haka wannan shi kuma ya fadi haka wannan shi kuma ya fadi haka to mutane kuma wanda yake ba su da ilimi yaya za su yi ma cikin tunanin su san malami ma zai karya tukunna ba karamin aiki bane yana da wahala in ka gano malami kuskure yayi waye isa ya ja da malam balle malantan ana sa barazana a ciki in ka ja da shi zaka yi kaza in ka ja da shi zai halaka ka in ka ja da shi ake barazana biyu ne in ka ja da shi zaka halaka zaka mutu zaka yi kaza da kaza ko in ka ja da shi yana da yan daba muridai da za ta so su zo su kashe ka wasu ma kaza duk abubuwan da aka yi ma wannan abubuwan asali ke sai sai ga mutum yana yi tsakanin shi da Allah da dukiyarsa da rayuwarsa da komai yana yi kuma bata ne